Abba gida kaga wannan makarantar? Jira kawai ake bangon ya fado ya danne wasu yara kamar guda 10 ya kashe su, sannan kai kuma ka ce kai baka ma taba jin sunan garin ba. Sunan wannan makarantar Kantamar Ciroma Nomadic Primary School, kuma an kafa ta ne a 1976. Kuma makaranta ce wadda duk lokacin zabi akan kawo akwatuna guda 2 domin jama'a su fito su jefa ƙuri'a. Tana karamar hukumar Manjibar a Kano ta tsakiya. Sanatan wannan yanki shine Rufa'i Sani Hanga, representative kuma Sani Adamu Wakili, sannan dan majalisar jiha Abdulhamid AA Manjibar, kuma ciyaman din karamar hukumar Jibrin na Lado Kunya. Duk kun ji kunya. Sanata Rufa'i Sani Hanga, kai kuma abin nema ya samu. Likafani da tukwanen da ka kawo gudunmuwa yanzu za su yi amfani, saboda kun san kun bar 'ya'yan mutane a inda bango zai kashe su. Sannan ku kuma masu kuɗin arewa da kuke ɗaukan biliyoyi kuke bayarwa wai don a gina wani ɗakin ajiye littafin Babangida, mutumin da ya mulkin kama karya tozarta demokaradiyya, sannan ya kawo SAP wani ya daga cewa da suka talauta mutane suka lalata tattalin arzikin Najeriya. To kusa inda ku ringa sa kuɗin ku. Akwai inda ya fi amfani wanda zai taɓa rayuwar mutane kuma zai kawo ci gaba, sannan kuma akwai inda bai kamata ba. Kusan abin da kuke yi. A wannan bidiyon za mu haƙa wasu ƙauyuka guda 2 rijiya a kusa da garin Hadi Sirka da Janar Muhammadu Buhari. Sunan wannan yarinyar Abida ta zo ne daga ƙauyen Yar Lami Santan Lema, kuma ga ta nan ranar 11 ga watan Agusta na shekarar 2022. Tana share awa 1 domin samun ruwa mara tsafta wanda ake amfani da shi a gida. Ga kuma Abida na ranar 1 ga watan Fabrairu na wannan shekarar 2025 tana ɗiban ruwa mai tsafta daga rijiyar bohol da muka musu. Kilomita 52 daga garin Daura, garin su tsohon shugaban ƙasa Buhari, kuma kilomita 23 daga garin Shargalle, garin tsohon ministan harkokin jiragen sama Hadi Sirka. A nan ƙauyuka 'Yar Lami Santan Lema da 'Yar Lami Mai Riga suke. Suna fama da matsanancin rashin ruwa, wanda yake sa sai an yi tattaki na wajen awa 1 a cikin rairayi domin a samu ruwa mara kyau a dawo da shi gida. Kana zuwa makaranta? Babu ta boko? Me a jikin kan nan? Daga ina kake? Daga ibar ruwa. Ibar ruwa ne mai da kaga? Shi yasa muka kashe naira miliyan 4,300 domin gina musu bohol na zamani mai amfani da sola, yadda su ma su ringa jin daɗin ruwan sha kamar yadda muke ji. Mutanen wannan garin an riga an yi watsi da su. Babu makarantu, babu asibitoci, ba tituna, babu duk wani abu na more rayuwa. Mu a nan karkaranmu ba asibiti, ba malaman asibiti, sai mun je yan doma muke samun malaman asibiti. Saboda garuruwa wanda suke amfani da wannan asibitin sun kai kari kimanin 18. Saboda rashin ruwan nan ake samun matsala ta zuwa yaran su je makaranta, domin gari zai waye ba wanda za a yi sallah. Ainihin duk inda ka gani dauɗa na ci na, amma ruwa muke da nisa. Kaga yan yaran nan ko da za ka diba da idanunka ga da mai tabo a bisa kai, sai mai farar ƙasa, ga munan dai duk ruwa ne suka kai haska, ka gan su nan dukkan ruwa ne, rashin ruwa ne. Sukan share kusan duka rayuwarsu ne wajen neman ruwa domin amfaninsu na gida da baiwa dabbobinsu da kuma yin noma. Mun fara ne ta neman sobeya wanda ya duba mana ya gani ya ko akwai ruwa ƙarƙashin ƙasa a nan 'Yar Lami Santan Lema. An samu sakamako kuma mun tura katuwar mota wadda da kyar ta samu ta shiga cikin ƙauyen. Haka zalika mun shiga kasuwa inda muka siyo kayan aiki da su pipe da su solar panel da somo da su siminti da bulo. Bayan an yi haƙawa ta mita 65 na muka fuskanci jarabawa Ubangiji. Babu ruwa.
Wannan abin ya taro da kowa hankali, mu kuma a take mai asarar naira 975. A lokacin da katuwar motar take tafiya take barin ƙauyen, duka kana ganin idanun mutanen kasancewa sun riga sun miƙa wuya, suna gaya wa junansu cewa su sun san ƙarshen wannan aikin kenan. An saba zuwa a gwada ne saba musu ruwa ko a musu alƙawura, kuma za a dawo a cika bai da aka samu matsala. Amma ba za mu mika wuya ba, ba za mu kyala mutanen nan mu yi watsi da su ba kamar da shugabanninsu suka yi da su. Ba za mu saka musu rai akan abu ba, kuma dan kawai ba mu samu yadda muke so ba shikenan mai tafiyar mu. Kuma ba za mu iya ba su hakuri kawai mu ce shikenan gashi mun yi bakin kokarin mu ba. A'a, sai mu duk abin da za mu yi da ikon rabbus samawati domin mu ga mun sama musu ruwa. Shine muka samu wani sabon soyayya, muka ce duba ya gani ko za a samu ruwa a tsakanin waɗannan kauyuka. Da sakamakon ya shigo, ba mu ɗauki buri ba kamar yadda muka yi a karo na farko. Sai dai akwai babban matsala. Kamfanin da ya haƙa mana ruwan nan fa muna so ya dawo amma baya son dawowa. Yau su ce motarsu ta lalace, gobe su ce a'a suna da wani abin daban, jibi su ce a'a drill din ne ya lalace. Amma a ƙarshe abokin aiki na Malam Ibrahim da abokinsa wanda kuma shine direba Muktar suka tsaya da su a wani ƙauye har cikin tsakar dare suna jiran su domin su gama da wannan ƙauyen kuma su gani ko za su zo su ƙara haƙawa a inda muke so a haka. Da ƙarshe dai Allah ya ɗora mu a kansu. Da mota ta ƙara dawowa, mutanen ƙauyen kamar karo na farko suka fara murna suna fata. Motar ta fara haƙawa tana haƙawa, muna ta jira muna fata muna addu'o'i. In dai ba a samu ruwa a nan ba, to 'yan kuɗaɗen da muke da su sun kai yanayin da ƙyar za mu iya samu a ƙara haka wani sabo. Amma mun riga mun yi wa kanmu alƙawari kuma mun yi wa waɗannan mutanen alƙawari. Insha Allah sai mun samu nasara. Ko da kudaden mu sun ƙara in ba samu ba za mu ƙara tarawa da yadda za a ƙara koma ƙara gwada wani wajen. Mu ba kamar shugabannin Najeriya ba ne, kuma waɗannan 'yan ƙauyen mutane ne sak kamar mu. A lokacin da motar ta kusa kai ƙarshen irin haka da za ta iya, nan take Allah ya mu'jizarsa. Da yawa a karo na farko a rayuwarsu sun ga abin da ba su taba gani ba. Ruwa ne mai kyau mai tsafta yana fitowa daga cikin ƙasa. Ba da bata lokaci ba, mutanen garin suka fara aiki. Aka fara ginin inda za a ɗora tanki da kuma wajen da za a saka solar panel a nan saman tankin. A ƙasa da sati ɗaya an kammala komai. Ƙauyukan 'yan lami santar lema da 'yan lami mai riga sun samu ruwa. Ina gode wa project manager ina Ibrahim Salisu Nasiru wanda ya tsaya dare da rana duk wahala sai da aka kammala wannan aiki, da kuma abokin aikinsa mataimakinsa Muktar Ibrahim na Yola wanda ba ma tambaye shi ba, shi da kanshi ya ba da aron motar shi kuma yake tukawa aka ta zirga-zirga daga Kano har zuwa waɗannan ƙauyuka da kuma bin wannan mota zuwa wasu ƙauyuka domin su dawo su zo a haka wannan rijiya. Sai kuma jinjina ga ku masu kallon bidiyoyi na waɗanda da ba don ku ba da wannan aiki ma kwata-kwata ba za mu iya yin shi ba. Allah ya sa mu gina rijiyoyi da yawa mu samu jama'a da yawa ruwa nan gaba.